Akwai wani sarki yana da ‘ya'ya maza da mata da yawa. Wata rana an kawo masa ɗinya, sai ya ajiye ta ɗakinsa. Rannan sai tafiya ta kama shi, sai ɗaya daga cikin ‘ya'yan nan nasa ta ɗauki ɗinyar nan ta cinye. Da sarki ya dawo sai ya tarar an cinye masa ɗinya, sai ya tara matansa da ‘ya'yansa ya tambaye su ko wane ne ya cinye masa ɗinya. Sai suka shiga yi masa rantsuwa suna cewa ba su suka ɗauka ba. Bayan an yi babu wanda ya amsa cewa shi ne ya ɗauka, sai sarki ya ce da fadawansa su tara matan da ‘ya'yan a kai su kogin rantsuwa su rantse, kuma duk wanda ya ɗauka to ruwa ya cinye shi ya tafi da shi kenan. Suka yarda aka kama hanyar kogi. Da aka isa sai aka fara rantsuwar da matan sarki. Duk wanda ta shiga cikin ruwan sai ta fara waka tana cewa, kogi kogi in ni na cinye ɗinyen sarki ka tafi da ni, kada ho da ni. Matar farko ta fita ruwa bai tafi da ita ba, ta biyu ma ta shiga ruwan bai tafi da ita ba, har matar ƙarshe ta shiga ita ma ruwan bai tafi da ita ba. Daga nan sai aka shiga kan ‘ya'yan sarki maza, aka zuba su gaba ɗaya suka rantse, su ma ruwa bai cinye ko ɗaya daga cikinsu ba. Shi kenan aka zo kan ‘yan matan, su ma aka shigar da su ba wanda ruwan ya ci, har aka zo kan ta ƙarshe wanda ta cinye ɗinyar. Sai ta shiga ta fara waka tana cewa, kogi kogi idan ni na cinye ɗinyar baba ka tafi da ni, kuma kada hau da ni haɗe ni. Sai kogin rantsuwan nan ya tafi da ita, sai matan sarki da sauran ‘ya'yansa suka juya suka koma gida. Aka je aka gaya wa sarki abin da ya faru, to ashe duk jama'ar gidan sarki ba su san cewa wannan yarinya da ruwa ya tafi da ita sarki na matuƙar sonta ba. Dalili kuwa ita ce ‘yar autansa. Sai ya yi ta faman kuka. Ruwa kuwa da ya tafi da ita sai ya kai ta wani bakin jeji, tana nan a ruɗe. Can sai ga wata tsohuwa tana kama kwaɗi. Da tsohuwa ta ƙyallar ido ta ga yarinya, sai ta ɗauke ta ta kai ta gidanta. Yarinya ta shari barcin gajiya. Da ta farka sai tsohuwa ta tambaye ta labarin abin da ya faru. Sai ta kwashi labari ta gaya wa wannan tsohuwa. Da tsohuwa ta ji labari sai ta ce wa yarinyan, zan taimake ki in sauya maki kamanni, amma da sharaɗi idan kin sami mijin aure zai kawo mini buhun tsutsotsi guda 2. ‘Yar sarki ta yadda, nan take tsohuwa ta haɗiye ta sau 7, da ta yi amanta a haɗiya. Da ta yi amanta sai ga yarinya ta sauya kamanni baki ɗaya, ta zama faraja wur kamar ‘yar sarkin aljanu. Bayan wasu shekaru, wata rana sai yarinya ta je cin kasuwa. A nan ne ta haɗu da wani ɗan sarki, shi kuma ɗan uwanta ne na jini, to amma ba ta sani ba, don sun girma ba za su iya gane junansu ba. Shi ma ba zai gane ta ba, saboda tsohuwa ta sauya mata kamanni. Shikenan sai ɗan sarki ya ce zai aure ta. Sai ta ce sai dai ya je gurin kakanta ya yi mata magana. Sai ya amince, suka je gurin tsohuwar. Da tsohuwa ta ji bayanin da ɗan sarki yake yi, sai ta ce ya je ya kawo mata buhunan tsutsa guda 2. Ɗan sarki ya tashi cikin mamaki, ya je ya nemo buhunan tsutsa guda 2 ya kawo wa wannan tsohuwa. Daga nan sai aka ɗaura masa aure, ya ɗauki matarsa ya kai ta garinsu. Bayan ya kai ta gidansu sai ta ga ashe gidan babanta ne. Sai kawai ta shiga cikin gida
ta gaida surukanta, sai ta ga ai wadda za ta gaita, sai ta ga ashe mahaifiyarta ce surukar tata, shi kuma mijin nata yayinta ne, ubansu ɗaya. Da ta gane sai hankalinta ya tashi, amma babu yadda za ta yi ta bayyana kanta, ta bayyana wannan al'amari a gabansu. Tunda tsohuwa ta soya mata kamanni, kullum idan za ta yi daka sai ta fitar da turmin a tsakar gida, tana daka tana waƙa tana cewa, babana da ya haife ni ya zama surikina, innata da ta haife ni ta zama surikata, yayana da nake binsa ya zama mijina, ƙannena da suke bina sun zama ƙannena da suke bina su ne abokan wasana, zan da kitirmin gidanmu, zan da kitirmin gidanmu, tunkwal. Ana cikin haka kullum sai wata tsohuwa ta kasa kunne ta ji abin da amarya take cewa. Rannan sai tsohuwan nan ta kira yaron ta gaya masa idan ya tafi kamar za shi zaman fada, to ya laɓe a cikin gida ya saurari waƙar da matarsa take yi idan tana daka. Ya ji abin da tsohuwa ta ce masa, rannan kuwa ɗan sarki ya fita, kamar ya tafi sai ya laɓe. Jim kaɗan da amarya ta fara daka sai ta kama waƙar tana maimaita abin da take cewa kullum. Da ya ji waƙar da matarsa take yi, sai ya fahimci abin da take faɗi, kuma ya gane cewa ƙanwarsa ce. Sai ya ruga da gudu, ya kama ta yana kuka ya ce, ashe ke ce ‘yar autan baba, amma kika ƙi faɗa? Ya ɗauke ta sai wurin babansa da ya yi gaisuwa, ita ma ta gaida sarki, ya ce ta ba mahaifinta labarin abin da ya faru. Sai ta kwashe labarin yadda ta cinye ɗinyar babanta har ruwa ya tafi da ita, ta faɗi yadda tsohuwa ta ɗauke ta da yadda ta haɗiye ta ta sauya mata kamanni. Bayan ta kammala ba su labari sai baki ɗayansu suka yi ta kukan murna, ‘yarsu ta dawo. Daga nan sai aka raba wannan aure, domin mutum baya auren ‘yar uwarsa. Ƙurungus.